Barkanku da shigowa saurin nishadi 24 hours. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Kar ku manta da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Saurin nishadi 24 hours na maraba da ku. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo gare ku yara, a gaishe ku manyan gobe. In yara ku yo tarbiya gun iyayenmu, domin kun san dukkan nauyin sina kan mu. Dan ilimi tarbiya da abinci sun ba mu, kuma sun jajirce domin share kukanmu. Don haka na yi kira gun yaran makannanmu, ku kasance kun kare haƙƙin iyayenmu. Yara ku je makaranta, ilimi dole sai makaranta. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo gare ku yara, a gaishe ku manyan gobe. Biyayya miyo ga iyaye za su cece mu. Gane iyaye tarbiyya suke ba mu, hanya suke nema kyakkyawa su sanya mu. Kuma kullum buri na su biyan bukatun mu, su buri na su kallon mu, domin kauna da suke nuni akan kanmu. Ziko ina muku nuni, kaunar su ku inganta. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo gare ku yara, a gaishe ku manyan gobe. In yara mu bi iyaye, iyaye, iyaye. Momina, dadina. Manyan gobe, ɗan yara manyan gobe, yan mulmule. Manyan gobe, ɗan yara, ɗan yara. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo gare ku yara, a gaishe ku manyan gobe. Abinda ka yi kana yaro shi za ka maimaita. Idan girma ya same ka har ka ta zama inta. Kuruciya in ta same mu gyara mu inganta. Yara manyan gobe. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu a karo na biyu. Ga dukkanin mai bibiyar rediyo ko kuma kafafen sada zumunta ya riga ya san maudu'in da za mu tattauna a daidai wannan lokaci tun da tuni muka wallafa a shafinmu na Facebook na Aminci Radio Amincin Masoya 103.9. mun riga mun ce za mu karɓi bakoncin babban bako wato A A Zico. A A Zico dai guda ne daga cikin shahararrun mawaka a nan jihar Kano tarayyar Najeriya, sannan kuma guda ne daga cikin masu shirya fina-finai a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Zico sai ayi wa masu sauraro sallama. To salamu alaikum masu sauraron mu a daidai wannan lokaci. Na'am. A gurguje kamar yadda aka sani mai sauraro zai so ya ji takaitaccen tarihin A A Zico. An ce A A Zico wane ne shi tun daga wato haihuwarsa har zuwa wannan lokaci? To dai sunan A A Zico ko ce A A Zico ba bako bane a social media ko kuma ce a radio stations, saboda na riga na saba ba da tarihi na, amma dai tun da ka tambaye ni ya kamata in ƙara badawa saboda na san ba lalle bane wani ya san yadda A A Zico ya kasance. To da farko dai sunana Anas Abdulsalam Ahmad, kuma ni haifaffen Brigade ne cikin unguwar Gawuna. Sannan na yi makarantar firamare na a Gama to Special Primary School, inda na gama na zo na yi Government Secondary Commercial School Airport Road. Daga nan kuma na fara dorawa kuma sai na dan tsaya, wanda na fada cikin harkar masana'antar Kannywood gadan-gadan, wanda a yanzu haka na kasance ɗaya daga cikin mawaka na cikin wannan masana'anta, sannan na kuma kasance producer mai shiryawa kamar yadda ka faɗa. To
dama can kana da niyyar waka ne har Allah ya sa ka tsinduma a cikin ta? Ka san da yake ita waka wata aba ce wadda kai tsaye mutum bayan ta dole sai yana da baiwar. To da farko dai gaskiya lokacin da ina makarantar firamare bani da wani sha'awa ta waka dan ba a lokacin ba ma na sauraron waka. To amma kai tsaye daga baya lokacin da na shiga makarantar secondary da na fara secondary sai abokanai na suka kasance suna dan yin abin. Dan a lokacin idan muna zaune da su a irin majalisa sai in ji suna waka. To ni a lokacin irin kaina bai je wannan lokacin ba saboda a lokacin na dan fi irin harkar tambul da bal a lokacin. So da naga suna ta waka sai nake ga to wannan me suke haka, sai in ga mutun ya zo da papers da littafi kamar wanda zai dauka karatu, sai in ga an zo an rubuta baituka ana kaza kaza. Duk a lokacin da hankali na bai kai wannan lokacin ba, sai da aka fara harka ta tashe. To a wannan lokacin ne sai na gano ina da baiwa waka saboda mun shirya tashe wanda muka hada ganguna da yar rawa ana kiɗa ana busa irin ta ƙorosu. To a wannan lokacin sai ya zama cewa idan mabusan suka yi busa ni kuma sai in dinga bin busar da wasu kalamai. To anan sai abokanai na suka ce to kai tunda kana da wannan talent din wai kanta ma ka fara waka. Sai na ce kai waka akwai wahala yadda ake wannan wakar ni ba zan iya ba. Suka dinga karfafa min gwiwa wanda ba zan manta ba. Akwai wani classmate ina wanda zan iya cewa kusan shine best friend ina wanda muka yi makaranta tare da shi, ana ce mai Bello, Allah ya masa rasuwa yanzu haka. Shine mutum na farko wanda ya fara tsaya min na je studio na rera waka ta farko a duniya. To da fatan Allah subhanahu wataala ya ji kansa kuma ya masa rahama tare da dukkanin yan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Mu kuma idan tamu ta zo Allah ubangiji ya sa mu cika da kyau da imani. Amin amin. Wace waka ka fara rerawa? Waka da na fara rerawa wata waka ce mai suna Zargi. Wata tsohuwar waka ta ce wadda zan iya cewa ita ce waka da na fara yi a duniya, wadda ba ita ce dai na fara rubuta ba amma ita ce waka da na fara rerawa a studio. Za ka rera mana ita? Duk da dai kamar ba a zo mana da ita ba yanzu. Ita wadda waka ta Zargi waka ce wadda zan iya ce ma kai tsaye ma a yanzu haka ni ba zan iya cewa ga inda falet din waka yake ba, kuma abin da zan iya tunawa a wakar zan iya tuna amshinta saboda ita ce waka wadda zan iya cewa tun ina jaririn mawaki na fara yin wannan wakar. Duba da kasance cewa a lokacin ana irin maimaici na kafiya, dan ka san idan ka saurari waƙoƙin yanzu irin kimiyyar da aka sa waƙoƙin yanzu da na da akwai bambanci. Za ka ga cewa mutum yana ta maimaita kalma, amma yanzu ga idan mutum ya faɗi na maybe ya gama da ita, ina gaba zai ƙara kallanta ba sai wata wakar daban. Wannan haka yake to ita wannan waka ta Zargi tun da ka buƙaci rera ta bari in tuna amshin gaida take. To fa Zargi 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 a cikin soyayya babu daɗi mai sona. to fa wato ta soyayya ce ma kenan. Ita wadda waka ta Zargi na yi ta ne a lokacin da na je wajen budurwata, na je wajen ta zance. To a lokacin irin akwai rivals ina waɗanda zan iya cewa abokanan takarata. Kwano suka buga ma? Abin da ya faru a wani lokaci shine naji sai ta ta saurare ni saboda lokacin tana tare da wani, ita kuma abin da ta riƙe a lokacin da ta faɗa wai ta ganni da wata mace, to sai take tunanin budurwata ce. To ne na shawo kanta na kasa a wani lokacin. To da na zo na ga na samu chance da zan buga waka sai na ce to bari in buga wannan waka mai suna Zargi, wanda ba zan manta ba da ne wakar a lokacin ana yayin irin MP3 nan da za ganta wata karama wadda ake yawa wadda aka to musamman ta sai MP3 da kudinta ta sa wannan waka, ba ta da waka da take ji ko da yaushe sai wannan waka. Kenan sakon da ka tura ya isa? Sakon ya isa gaskiya a lokacin. Kuma ta fahimta? Ta fahimta mana saboda lokacin da na yi wakar sai da ta zama ta fita zakka a cikin kawayenta, kusan har proud take irin cewa wani ya mata waka ya ji ya faɗi wasu sakonni akan abin da ya fara tsakanin ta da ita. Na'am. Wato kafin mu fara wannan shirin ko kafin mu fara tattaunawa da kai mun sanya wata waka a wannan faifan yara. Na zo gare ku yara. Za ka iya rera mana ita tunda kaga yanayin muryar da aka jika a nan bai zama lallai a jika a can ba, wancan kiɗa ya sa ba za a iya wannan ba. Ita wannan waka ta yara ita ce bakan damiyar waka ta wadda zan iya cewa ita ce wakar da ta sa aka sanni a duniya, duk da dai ba ita ce waka ta farko ba. Kwarai. Yadda wannan waka take a amshin ina cewa na zo gare ku yara, 'yan yara manyan gobe, na zo gare ku yara, a gaishe ku manyan gobe. Domin kun san dukkan nauyin sina kan Dan ilimi tarbiyya da abinci sun bamu, kuma sun jajirce domin share kukanmu.
Dan haka na yi kira gun yaran makannanmu, ku kasance kun kare haƙƙin iyayenmu. Ilimi dole sai makaranta. Ziko, idan muka duba wato wasu wannan da muka yi a daidai wannan lokaci a cikin wannan ka yi amfani da kalmar ilimi sannan kuma ka sanya iyaye a ciki. Me yasa ma wato kai wakar akan yara? Abin da yasa ne wakar akan yara, lokacin da ne wannan wakar na duba ne a lokacin mawaka yawanci suna waka akan soyayya. To sai na gano cewa akwai matsalolin da suke damun mu wanda ya kamata a ce mun mai da hankalin mu kan wannan matsaloli, duba da kasancewar ita waka bai kamata a ce ta zama tana kallon guri ɗaya ba. To sai na ga a matsayina na mawaki me ya kamata a ce na ɗauko na yi waka kansa wanda zai amfana al'umma, wanda ko da ba ni da rai wannan abin zai ci gaba da tafiya, wanda mutane su ci gaba da amfana. To sai na ga cewa akwai yara waɗanda zaka ga yawanci a yanzu su ya kamata a ce an mai da hankali akan su, duba da kasancewar za ga yara yanzu suna sa wasa, ko kuma ka ga yaro yana kin bin iyayensa idan suka ce kaza ya ki. To sai na ga cewa ya kamata a waka na ɗauko wani bangare da zan taɓa wannan bangaren. To sai na zo na ce bari in shirya waka akan yara, wanda cikin ikon Allah na shirya wakan na zo na yi ta akan cewa yara su je makaranta kuma su bi iyaye, domin dukkan wani wanda za ka gan shi mai mulki ne, kowane irin matsayi ne mutum ya kai a duniya, to za ka ga sai yana da waɗannan abubuwan kwaya biyu. Ko ya riga ya yi ilimi sosai kuma ya bi iyayensa, domin duk lokacin da iyaye suka ce wani Allah shi ma albarka, to wannan albarka fa ba fa iya bakin bace, za ka ga duk abin da ka taɓa kana samun nasibi da cigaba a cikinsa. To sai na ce to bari in yi waka akan haka cewa yaran su gane cewa bin iyaye fa da karatu shine fiye da komai abin da zai iya sa su cimma burinsu na rayuwa. Kuma da ne wannan waka ta yara, waka ce wadda gaskiya a lokacin da ne wakar ma wallahi na zai da zaka yi mamaki duwa da kasancewar ba rubuta ta ne ba. Waka ce wadda ina studio saboda abin yana cikin zuciyata, kawai sai ya zama cewa wallahi na kasan faɗa min ake, kawai duk abin da na ɗauko na ɗora sai ka ga cewa in na buɗe yana kifiya, haka ne zo ne wannan wakar kuma ta zama cewa kusan ita ce ta zama bakan da miyata, duk da dai ni a raina ban yi tunanin waka za ta yi irin wannan nisan ba. To a Ziko, bari mu dan koma baya kaɗan kan waccan waka ta zargi da ka fara yi, akalla an kai shekara nawa zuwa yanzu? Gaskiya da yin wakar zargi kusan ina ganin na yi zargi 2008 na ita. To fa akalla kusan shekara 10 yanzu. Za a kai wajen shekara 10 kenan. Amma kusan rufe shekara ta 13. To sannan akwai wata, ko kuma ce akwai dukkaninmu mun sani cewar kaga mu Hausawa ne yan arewa, in ka taso da yin waka a gida akwai kanne yayye iyaye da waye za su fara cewa a bai kamata kai waka ba da sauransu. Nasu an samu kalubale sosai a wancan lokaci. Gaskiya ni kalubale na ban samu wani kalubale daga gida ba, domin ni ko da yaushe iyayena suna fuskanta ta daga bangaren uwa har dadi na, duk abin da na zo na ce musu da shi idan na ce zan yi suka duba su ga wannan abin ba wani abu ne wanda ya saba da addini ko kuma zai cutar da ni ba, so ba su hana ni. Saboda haka kalubale na bai fara a gida ba, sai dai ya dan fara a wajen irin abokanai waɗansu wanda in ka wuce za ka gana cewa wai kalle shi ma mawaki ne, so irin wannan shi ne dan kalubale da na fuskanta. Kamar an raina basirar da Allah ya. A lokacin gani ake yi ma ba zan iya ba, da lokacin da ne wannan waka ta zargi ba zan manta ba, na gama 2008 ne. To a wannan lokacin idan aka shirya biki ni kuma sai in ce bari in ɗauki plate ina, a lokacin kasan ma ne, sai in ce bari in je in kai wajen bikin nan a sa ni ma in fito na hawa ne mamin, saboda a lokacin za ga ana irin party haka wanda za ga ba wai a lokacin ba ma hall yawanci aka fiye kama ba, ana irin samun kamar wani guri ne ko kango ko kuma wani guri ne mai dan kyau a dan yi party. To idan na je na bada wannan kasa din nawa na ce a sa, idan aka sa waɗansu a gurin za ka ga irin abokan na suna tsokana ta kaza kaza, kalle shi ma mawaki. Yanzu akalla waƙoƙin ka sun kai kamar nawa? Gaskiya akalla waƙoƙi na yanzu ba zan iya ci ba ga adadinsa ba, saboda yawan su kusan wata ma na yi ta ma zan iya ci ma na manta ma da ita. Amma misali a takaice sun kai ba sun fi 60 gaskiya. Ai ni yanzu waƙoƙi na sun fi 200 ma. Sun fi 200? Wallahi sun fi 200. Misali ka ce akwai wasu shirye-shirye ma na harkar fina-finai da kake dan hadawa, akwai da ka taɓa yi misali? Ita waka ko kuma fim? Da yake ni gaskiya lokacin da ake yin fim wanda ake kaiwa kasuwa a wannan lokacin ni ba producer ne mai shirya fim ba, na kasance lokacin kawai producer ne na studio kuma mawaki. Amma a yanzu haka da ya zama cewa an samu ci gaba, zaka ga harkokin sun koma kan net, to na kasance wato yanar gizo kenan. To a wannan lokaci na kasance na shirya series da dungurungum series ina ne, ni ne wanda ne creating ɗinsa, na bada labari, na ba marubuta suka rubuta, sannan kuma na shirya wannan labari wanda yake da suna rayuwa da tarko.
na Zico mu kalli wancan waka da kai ta aje makaranta yara. Hakika waka ce wadda ta ja hankali, ta faɗakarwa mai matukar amfani ga al'umma, musamman su yaran da tasirantuwa a gare su. Tun lokacin da ka gabatar da waccan waka, akwai wasu kungiyoyi na duniya ko kuma hukumomi a ƙasar da suka kirawo ka, suka nemi za su yi amfani da wannan waka wajen wata mukala ko gabatar da wasu abubuwa wajen kiran ga su gyara rayuwar yaran? To gaskiya kamar da na faɗa ma, ita wannan waka na yi ta ne saboda cigaba na society ɗinmu, na kuma cigaban su kansu yaran su gane cewa bin iyaye da karatu shine abin da ya fi komai a rayuwa. So amma dai kamar yadda ka tambaye ni, gaskiya ban samu wata kungiya wadda ta zo ta kira ni akan cewa mu haɗa kai ko kuma mu yi wani abu kan wannan waka ba. Kawai dai na san cewa akwai gidajen rediyo manya kamar irin su BBC suna playing din waka duk ranar yara ta duniya, suna amfani da wannan waka. Amma a ce an samu wata kungiya wadda ta gayyace ni, na je gare ta muka yi magana akan cewa me ma yasa ne wannan wakar, wani irin tallafi za a ƙara sa wannan wakar dan sakon ya ƙara nisa. Ban samu wannan abu. Amma to daga gare ka akwai wani yunkuri da ka taɓa yi wajen ganin cewa ka je ga su hukumomi musamman da suka shafi ta'amali da al'amura na yara, ko kuma irin kungiyoyin da suke wato ta'amali da irin wannan waƙoƙin musamman wajen ilimin yara a faɗin duniya? Kasan kamar yadda yanzu rayuwa ta canja, kusan zaka ga cewa abubuwa suna da wahala fiye da an ce an samu social media, za ka ga sako yana zuwa da wuri. Amma za ka ga cewa misali, idan kana da neman wani abu wanda kake so za ka tunkara, kafin ka samu takalmi wanda zai kasance cewa ya kai ka ga wannan abin, za ka sha wahala. Duba da kasance cewar za ka ga misali yanzu wannan waka da ne ta, na san akwai hukumomi waɗanda suke kula da bangaren yara, waɗanda idan waka ta je wajen su za su yi maraba da hakan, wanda waɗansu sun san wakar. To amma ni ban samu wani jagora wanda zan iya cewa ya jagorance ni wanda har na kai ga irin waɗannan ƙungiyoyi ba, wanda har yanzu haka ina bincike, ina so a ce na samu wata dama da za a ce na rasi wannan lokaci. To da ke na ga kamar lokaci ko Nazir, amma bari wasu tambayoyi a takaice, na san mai sauraro zai maka su. A misali yanzu wala irin kala ka fi so, misali kala a ce ga kalar da ka fi so a rayuwarka. Ka san mawaki kowa da irin abin da yake so a rayuwarka, misali a kala ne launin kala kake so, a sutura ko kuma dai kawai a kala wadda nake kala da sutura ka, tunda kaga a daidai wani lokaci ka sa riga shudi ko misali a kalar kaya wanne ka fi so? Gaskiya ni da yake kusan da har ma akwai kalolin da nake so waɗanda mutane kusan suke kirana da wannan sunan, duk da waka ce ta sa ma ake kirana da sunan, amma na amfani da kala irin kamar fari ko baki, dan a wannan lokacin zaka ga yawanci waɗansu abokan zaka ji suna ce man fari da baki. Amma in kuma a normal kala ce haka, na fi son kala ta masoya, wato kamar pink color haka na fi son. To misali a abinci kuma wanne ka fi so? A abinci gaskiya da yake ni tsari na daban ne da sauran mutane, a abinci gaskiya na fi son irin abinci wanda zaka gan shi misali ba mai nauyi ba, kuma ba mai irin shafal ba, kamar dai shayi da biredi kenan. Shayi da wannan ba ma na san su. Kan kai mana maganar wacan ta matasa, ka san kai maganar da kai yanzu. In ka gana so shayi to sai dai shi kadai, amma in ka dauko biredi ka ajiye min shayi dan na ci na koshi, to babu ni a gurin. Amma na san kana son ta yan yara. Kawai dai Zico magana ce ta taliya. Yara na fi son irin misali kamar yanzu a ce duk wani abu inda jollof ne kuma ya kasance cewa irin nan musamman ne, ina son shi. wannan haka kito mai sauraro, shiri ko kuma in ce hira ta musamman kake saurara kai tsaye daga nan Aminci Radio, mu yada shirye-shiryenta akan mita 103.9 a zangon FM. Kuma muna karbar bakoncin shahararren mawaki a nan jihar Kano, kuma fitacce, sannan kuma mai shirya fina-finai a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, musamman ma bangaren yan YouTube da mu yanzu aka fi sani da su kenan, masu wanda ake yi domin wato na dogon zango, wato A A Zico kenan. Ga masu bukatar turo sakonni za su iya turo sako wato akan lambobin waya 0903 44 42 99 47 0903 44 9947, ko kuma su turo mana a nambar waya 0813743440, wato 0813743440. sannan kuma tuni muka riga muka wallafa wannan maudu'in da muke tattaunawa a shafinmu na sada zumunta na Amincin Masoya, aminciradio.com kenan. Amma nambar da muka bayar masu sauraro, da fatan za a yi mana afuwa, ba kiran mu za a yi ba, za mu dan ji mu sha ruwa
idan mun dawo za mu dora. Sile na zamo itacen gamje duk sara da sassakar su ta zama take. Sile kai kake rawa ai sawa na baka zuciya da rai ba rawa. Mita 300.9 a zangon FM. Mita 300.9 a zangon FM. Na sa mutane murna. Kowa na so ya gan shi ya rabe ne. Biyo salfi ko a ce da shi mun gana. Duk da mutane waɗansu na kyarar mu, amma aka so goma ɗautara kan nuna. Suna sun sha'anin mu ba su samu a ƙona. Da mun yi kira gun su sa taho bisa shauƙi. Mita 300.9 a zangon FM. Sannan sile da kai na yi alfahari don tunani yana bin mai nazari. Sai da kauna ke gane ƙoƙari, shi masoyi abin so ne ga guri. Zo ka zauna ka sha kayan marmari, ga kujera ka hau bar yin jinkiri. A gaida banjir ya samun ka da kaddari, ko cikin da maza ke sarki ne fagen mulki. Mita 300.9 a zangon FM. Sile kai kake rawa ai sawa na baka zuciya da rai ba rawa. Ko babu kuɗi waɗansu sai ne musu kwarjini. Ko da ban ba su so suke si arba da ne. Shahara jarin kake saka ai maka sansani. Shasara ga mutu sai a bar maka mai zamani. Fakar kitso Kano masu gunaguni ba sa hurɗa da mu suna yi mana dangane. Su ce girman kai gare mu to Allah ya sani. Sile rike rabbana ka bar kula shirgin wani. Yaƙi kan so ka yi shi ai daidai ne. Da muke mai son kai. Masu raro barkamu da dawowa a daidai wannan lokaci. A A Zico, wannan wakar da take kan faifai sile me makasudin yinta? Sele kamar yadda ka ji ta waka ce wadda na yi ta akan madaukaka. Idan aka ce sele ba wai ana nufin iya mai shirya fim ko kuma jarumi ko mawaki ba. Wanda dai Allah ya Yawwa ɗaukaka. duk wani madaukaki celebrity ne. So kaga daga kan yan bal duk dai wani wanda ya kasance cewar an san shi a duniya to wannan celebrity ne. To na yi ta ne akan irin misali da za ga idan wannan madaukakin ya ziyarci wajen mutane irin yadda ake nuna sowa kaga ana so a gan shi a yi hoto da shi a yi magana da shi ma. To wannan shine yasa sai na ga ya kamata a ce ne waka akan wannan abin. Kuma da ne wakar gaskiya wakar ta karɓi mutane suna ta yabawa da wakar don wasu na tunanin kamar wai akai na ne wakar wanda ni kuma na yi wakar ne akan dukkan wani wanda yake da harka irin ta ɗaukaka. kamar dai kan wani adarbabi yanzu kamar dai Nazir ka san sai ne shi ba ko ba kawai ba wani Wato baba ka yi riga malam masallaci kamar kai zan ce kuma sai ka ce kamar ni. Sai ma wayo ba? kamar dai Nazir Waye min. sai ka mai wayo. Ya batun soyayya. Kamar ya batun soyayya. Ana taba soyayya ne? Ana taɓa soyayya ba da yadda ya kamata ba. Allah. misali ta yan shawo ko kuma ta gaskiya A'a. Ai kamar yadda ka sani kusan ni zan iya cewa ni a soyayya kusan yanzu na kai wajen saura kaɗan in zama sifi. to
misali a farko ma ba mu mai tambaya ba kana da aure ne ko baka da aure ai zo to ai shi sana gaya mana cewa saura ka dan zama CP to an kusa aure kenan a ba wai an kusa aure ba ai yanzu haka da iyali to masha Allah CP of love kenan ko mana commissioner of love da kaya aure shi kenan an riga yayi auren ma da iyali kaji za a je kara ya ina sani akwai zai kara CP din wallahi kana da burin karawa ai ba zai iya faɗa min saboda ka san ana jin sa a gida wai aninin gaskiya ne gwar dai a bata gashi dai kana ganin aka faɗar okay ai anini sai ni na gani ma anini uku ce ga ta nan anini uku ce kaga sai kawai ababba kaza cikin gashin ta tun an da rufe haka kofa kenan na'am to Nazir ka san cewar kusan wannan shirin shine yazo a ƙarshen shekara ko daga shi ba za mu sake ba lalle sai dai kuma mun ƙara dorawa a wata sabuwar shekara na sun kuma na musamman zami duk da wannan ma na musamman ne da kuma dama shi ya fi rinjaya ga soyayya a turo sako mu faɗa mu bada shawarwari da sauransu kuma na san dama kai mawaki ne wanda ka fi shahara wajen waƙoƙin soyayya gaskiya ne to mun dan dauko waccan abubuwa na yara da sauransu tun mu dama dai yara ne ko a kai yanzu ai ka wace yaro to misali ga bangaren soyayya cikin waƙoƙinka na san cewar an fi bawa masoya gudunmawa menene ke jin hankalinka wajen ka ba masoya gudunmawa misali walau mayaudara waɗanda ba mayaudara ba waɗanda ake yaudara su gashi nan dai abubuwa na soyayya iri-iri yana faruwa wato ka san me yasa na yi matukar farin ciki da zuwa wannan program din ba don kuma bane sai dan shi kansa program yana da wani abubuwa waɗanda nake so a ce ni ma na kasance a cikin program ba don kuma ba sai dan ina da sakonni waɗanda nake so na isar na kuma faɗi waɗansu abubuwa waɗanda suke taɓa min zuciya kamar yadda kai maganar soyayya kusan na yi soyayya kusan sama da shekara 10 kuma na ji daɗin soyayya na ji ɗacin soyayya domin ita soyayya ka san wata irin aba ce wadda zan iya ce ma baya da zaka iya cewa ga iya adadin yadda zaka iya kiyasci iya inda soyayya take sai dai duk wanda ya shiga ya iya abin da ya wuce kamar gobe ce kenan wato sai dai mutum kawai in ya shiga ya iya abin da zai iya tafi wato ni a soyayya na ga abubuwa waɗanda zan iya cewa waɗansu idan na tuna in yi dariya waɗansu kuma idan na tuna na ji damuwa kamar wani darasi mai zafi ta koyar da akwai darasin da soyayya ta koyar da ni wanda zan iya cewa ba zan taɓa mantawa ba kamar yadda na faɗa ma a wannan lokacin 2008 din nan nayi wata soyayya wadda ba na mantawa da wannan soyayyar a duniya kusan zan iya cewa ita ce soyayya da ta daki zuciyata wadda zan iya cewa ta ajiye min wani tarihi da har na koma ga mahalicci na ba zan manta da ita ba na so wata yarinya wadda ta so ni da sanda ina ganin in muka fara yin waya da daddare ba ma dina wannan waya sai karfe 4 na dare kuma idan aka ce wani bashi da lafiya a tsakanin mu ni da ita to wani ba zai yi bacci ba sai wannan mara lafiyan yayi bacci saboda irin san da nake mata sai da ya zama cewa idan abokanai na sun ganni sunanta suke kirana da shi ita ma idan kawayenta sun ganta za su dinga kiranta da sunanta ita ce macen wanda na yi mata waƙoƙin da ban taɓa yi wata mace irin wannan waƙa ba a daidai wani lokaci kamar wace in dai ka ji a waƙoƙi na an ce yar madara to ita ce me yasa aka sa mata yar madara kawai saboda santa ka san in aka ce madara a cikin nau'in abubuwa na yau da kullun na amfani to urin kus ne ya sunanta Sarayya a takaice an aure ta kuma ko kuma ba a kai wannan ita abin da kusan zan iya cewa ai shi sana gama cewa ta bar min dafin da ba zan manta da shi ba wannan soyayya da muka dinga yi mun yi irin shakuwar da ba na iya cewa wai misali yau ba zan aure ta ba amma cikin ikon Allah zan iya cewa sai Allah ya nuna min wani halinta wanda a ɓoye yake ka san wai Bahaushe yana cewa balbela fara ce amma aka cire wannan gashin naman ta kuma baki ne wato muna tsaka da wannan soyayyar sai Allah ya jarrabe ni na zo na kwanta wannan rashin lafiya wanda sai da na kai wata 3 ina wannan jinyar wanda a time din irin wannan yanayin ne na sanyi kuma karshen shekara wanda ban taba tunanin zan tashi a rashin lafiya ba duba da kasancewar na jinyatu kuma na sha wahala to sai ta zo duba ni karo na farko da ta zo ta ganni a irin cikin yanayin da nake ta gadin na caccanja irin yadda ta sanni da gayu ta gadi ba haka man na fita daga hayacina saboda a lokacin ni ba ma na so a ci na wani sa wasu kaya saboda irin yanayin da nake ci da ta ganni sai ta irin dan tausaya min kaza ta tafi muna dan waya da irin jifa irin kiyarin inda take bani da ta dan canja ba ta kira na haka sai kuma daga baya sai ta dan ƙara dawa suka zo da abokina haka ta zo ta dan duba ne irin hai dai dubawa sai ta tafi to ni a lokacin
saboda ina cikin matsanancin ciwo ba irin kulawa nake bukata saboda ni ban da irin yanda zan iya kulawa da wani saboda a lokacin ni so nake aban kula saboda ina cikin damuwa to tun daga wannan lokacin da ta tafi to sai ta zata kamar zan mutu ne da ta tafi ina ga a lokacin da ta ganna wannan gani na biyun ta ga irin wancan zuwan ta zo ta tada ni sai ta ga zuwan ta ga ni na biyu ya fi wannan na farko kawai sai da ta tafi sai ta share batuna sai na ga ba ta iya zama da sai ta kira wayata sai na ga sai a wuni ba ta kira ni ba to ni kuma ina cikin ciwo amma ba na mantawa da ya akai wance ba ta kira ni ba haka na dinga rarrafawa har Allah ya zo ban lafiya ranar da na samu sauki ban kira kowa ba sai na dauki waya sai na kira ta ina kiranta irin yanda ta daga waya tana cewa hello irin yanda ta yi magana kawai sai na gane cewa tabbas akwai wani yanayi irin ta tunama ina cikin hayaniya bare in na gama zan kira ka irin haya irin da ta canja sai na ce to normal ba matsala da ta gama wani in sai ta mun flash ba ma kira na ta ba wanda kuma ba ta mun flash sai na kira ta sai na ce mata na yi matukar mamakin ganin cewa kin zubar da waɗansu abubuwa da kike tafartawa idan da a ce ne misali yau mun yi aure kika min haka zan yi mamaki amma sai na ga cewa ba aure muka yi ba amma kin manta da irin kalamai da kike faɗa min jikakkun kalaman da kike nuna cewa ba za ki taɓa iya rayuwa sai da ni ba amma lokaci guda kin watsar da waɗannan abubuwa. Ziko labarin soyayyarka ba zai kare ba a karan farko za mu buƙaci kuma ka yi wa masu sauraro alkawari in Allah ya kai mu makon farko na sabon shekara ina tunanin da labarin ka za mu yi wa mutane barka da zuwa kai musu alkawari za ka rubuto musu labarin ka domin ya zama darasi. To Allah ya sa na iya jotin din labarin complete ne sai ka rubuto mana shi ta manhajar WhatsApp yanda za mu karanta shi a nitse. Baba mun riga mun karanto lambar da za a tura mana sakonni domin akwai masu tambaya ga babban bako akwai kuma akwai lamban kira ko a za a kira mu a 07058202277 a bari karame mai tawa sai baban da shi ma ya faɗa ko 07058202277 to daga nan bangare na akwai 09085554488 wato 09085554488. To masu sauraro wannan su ne nambobin da za a iya kira mu za mu dan ji sakan 30 idan mun da za mu dora. Na canje sariya na baki soke karaba karki guje ni kin ji sarauniya ta. Sam kiyo fahimta zane jigata in kika nuna bambamkin kulle sakata zan soke furta ki ce da ni na amikin jikar ki gota zane mita kamar a ce to A A Zico dai a cikin waƙarsa ta ahlul kitab. A A Zico wannan waƙar taka soyayya ce ta saka wato kaji zaka anshi musulunci wani sako wannan waƙar take isarwa? kabar dariya da kace soyayya ce ta sa zan je zan amshi musulunci wato a wakar kenan. Yawwa ita wannan waka ni musulmi ne gaba da baya kuma ita wannan waka na yi ta ne akan yadda tasirin soyayya yake. Na'am. Kusan zaka ga a addini ma an ce akwai hadisin da ya magana akan cewa wani yana hijira ne saboda mace. Yawwa to ita wannan waka na yi ta ne akan karfin soyayya. Na'am. Wani zaka ga cewa misali duk yadda zaka sai abu ba zai ba amma akan so sai to shi a wakar ahlul kitab ne ma'ana shi kirista ne ita kuma musulma ce to yana santa ita kuma tana nuna mai cewa wannan soyayya ba za ta yi ba shi kuma ya kasa gane akan me soyayya ba ta yi ba shin mummuna ne shi ko kuma ba shi da kuɗi ne ko me yasa ba za ta yi ba ita kuma tana ta irin mai kara ba ta so ta nuna mai cewa shi kirista ne addininsa ba zai yi da nata su haɗa aure ba shi kuma ya kasa gane sai dai da ya matsa ta
ta faɗa mai cewa shi ahli kitab ne ita musulma kuma ƙa'ida ta musulunci mu ba ma ba da aure ga ahli kitab sai dai za mu iya auro ahli kitab namiji zai iya auren ahli kitab amma ba za a iya ba da musulma to ahli kitab ba to shi kuma dalilin san da yake mata da ta faɗa mai cewa wannan shine dalilin sai ya baro addinin sa ya zo ya shiga musulunci saboda wannan soyayya to ita wannan waka na yi amfani da wannan hikima na tsara wannan waka wadda waka ce wadda nake alfahari da ita duba da kasancewar wannan waka ta sa na samu wani girma a wajen mawaka ma dan mawaka yana ganin suna jinjina min irin yadda suka ga cewa na ɗauko wannan maudu'in na tattauna wanda da yawa a wasu irin garuruwan wasu ma ba san wacce kalma ake furta a shiga musulunci ba amma a cikin wakar na koyar da ga yadda ma ake musulunta to ni kaina ina alfahari da wannan waka a cikin waƙoƙi na soyayya saboda ni bana ma yadda a yanzu haka ne waka wadda ba ta da wani abu na amfanarwa ko da ta soyayya ce a to da yake gashi suna ta kiran mu ko Nazir kuma na san akwai sakonni wannan haka yake amma za mu koma kan waka ɗaya da za mu ɗauka amma kafin nan ita ce majnun asu bara mu ɗan ɗauki sakonni kaɗan akwai sakon da yake cewa salam barkan ku da dare ina wa babban bako fatan alkhairi kuma ina so ya faɗa min sunan budurwarsa ta farko sako daga Khadija Aminu Haladu Gwammaja da aka fi sani da maman Kausar Salamiya Nazir da manyan baki barkan ku da warhaka sunana Abdul Benz ɗaya daga cikin memba na group ɗin aminci masoya tambaya ta ita ce yana iya rubuta waka kamar nawa a shekara tufa to ya za mu daga kira yanzu ko mu je ga wannan assalamu alaikum wa alaikum salam da wa muke tare na'am yawa ina godiya na'am sannan yana rubuta waka muna godiya to muna godiya to kaji ya amsa kamar akwai tambayoyi guda uku har wannan a gurguje sai ya amsa sannan mu tafi wasu tambayoyin tambayar da farko take cewa ya sunan budurwarka ta farko okay budurwata ta farko ta ƙuruciya sunanta Rabi'a wannan ina ganin suna ne na yan Saudi haka yarinyar to Khadija da fatan kina tare da mu kuma kin ji amsar ki sai tambaya ta biyu yake cewa waka iri ɗaya ce ma aiko da ta shi wannan wanda ya sauka waka da kake yi irin ta su dan kwaro su shata ko kuma ko da ke dan kwaro ma ai rubuta waka yake kamar shata irin sana Ali dan do su ma rubuta waka su shatan dai rubuta waka kake ko kai ko baka ake yawa misali ni yanayi ne yake bani waka misali yanzu idan yanayi ya bani rubuta waka zan rubuta idan kuma yanayi ya sa yanzu haka a ce akwai kayan studio anan zan yi waka yanzu okay zaka akwai fikira da Allah yawa a yanzu haka misali yadda muke zauna anan a ce yanzu akwai piano akwai computer da mic na studio zan yi waka yanzu anan kamar alimakawo ba wai kamar alimakawo ba a kasan waka mu da yake irin digital ne ake amfani da ita ba kamar irin yadda za a dinga wannan direct ba haka in ka danyi zaka iya kirkirar dango kwaya biyu ka tsaya ka ƙara tunani ka kirkiro wani a hankali sai ka bit by bit kai waka salam sunana Gaye Sani Cisco ina wa babban bako barka da warhaka da wannan lokaci Allah ya ƙara basira da ɗaukaka da fatan za ku tashi lafiya salam ni tambaya ta da fatan masu sauraro za su daina kiran mu da lambobin da muka bayar salam ni tambaya ta ga bako waye ne madubinsa a harkar waka ko a harkar fina-finan Hausa sako daga Usama Shika gidan kaji sako na uku kuma yake cewa salam Allah ya mai da kai gida lafiya awal na baba daga kofar Wambai waye madubinka madubi na a waka inda a cikin masana'antar Kannywood ne shine Sadisi da Sharifai idan kuma a waje ne madubi na sune Sahawa su ne madubi na wato mutanen yan bakwai din nan ba suke azan din nan su ne da fatan Allah ya ji kansu irin wannan ita ma wannan mawaƙiya kamar wadda naji tana maka amshi tana da alaka da Sadi ne ita ma koya tana da alaka da Sadi ta zama a kamfanin sa da ta ya sunanta ma Shamsiya Sadi to Zico ga wani sako yake cewa wace waka ka fi so kuma menene burin wannan masana'anta to ban dai gane ba amma dai abin da na gane a ciki shine wace waka kake so sako daga Mubarak dan Hajiya a cikin waƙoƙi na gaskiya na fi son wata waka mai suna Zinariya ita na fi so a cikin waƙoƙi na to baba mu dan dauki waya assalamu alaikum wa alaikum salam barka dai da muke tare
Muna tare da kai. Layin ya katse ko? To bari mu je ga daukan wasu sakonni. Salam, fatan alkhairi a gare ku. Sunana wato to bai dai faɗi suna ba, ya ce yana yi wa wannan shahararren jarumi kuma mawaƙi fatan alkhairi da fata Allah ya ƙara ɗaukaka da basira. Sako daga Bartala wato Jimar Galladi. Ok, Jumar Galladima ne kenan, layin shago tara. To ga wani kiran mako. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Wa kai tsaye kuna tare da Suraje mai nama a Ibin Kebe. Na'am, Surajo. Yawwa ina wa babban bako barka da zuwa wannan gida mai albarka. Na'am. Ina godiya Surajo. Yawwa ni tambaya ta a gare shi wata waka ce ta fi tashi wahala wajen rubutawa. Da fatan zai dawo gida lafiya. Suraje mai nama a Ibin Kebe muna tare da shi a kowane lokaci. To masha Allah. Amin, Surajo ne. Wace waka ce tafi baka wahala? Gaskiya wakar da tafi bani wahala wajen rubuta ita ce waka ta yabo, saboda ka san ita wakar yabo waka ce wadda ba a mata kutse. Sai an yi bincike. Yawa duk abin da zaka faɗa sai ka gan shi a hadisi ko kuma aya ce ta faɗe shi, shine zaka ita wannan waka. An yi wa fiyayyen halitta ma. Akwai waƙoƙi waɗanda sun kai wajen ƙwaya 3 waɗanda na yi masa. Masha Allah. To ko dai ana fita majalisi. Ta kama ma ba sai a fita ba. Tunda abu ne na san ma'aiki wannan haka yake. Daidai ga wannan gaban ma akwai wata tambaya. Ka san ni Nazir tambayar ta wani lokacin ana tafiya tana zuwa ne. Ya haka aikin yake. Kana zuwa misali yanzu ana neman ka kamar harkar DJ ka je kai waka kai waye, ana zuwa a dauke ka a baka kuɗi ka je kai irin wannan harkoki. Misali yanzu kamar idan mutum zai yi aure zai iya gayyata ta ne masa waƙar biki ko kuma ya gayyace ni in zo in kayatar da wajen bikin, wato da yawa da dukkan wasu abubuwa irin tun daga bangaren sound da kan abin da ya shafi decoration da duk wani abu da ake bukata a wajen biki. Wannan haka yake Ziko. Akwai sakon da yake cewa salam, barka da babban bako, fatan alkhairi. Sako daga Firdausi Dakata. Allah ya mayar da babban bako gida lafiya. Salam, ina yi wa bako barka da zuwa, Allah ya mai da shi gida lafiya. Ina miko sakon gaisuwa ta ga ma'aikatan Aminci Radio, musamman ma Uncle Babandi da sauran ma'aikata, ku tashi lafiya. Salam alaikum, barka da zuwa babban bakonmu wato A A Zico. Ina mai fatan alkhairi daga babban masoyinsa Mubarak Alkhairat yar addu'a Kwatas. Akwai sakon da yake cewa salam, ina wa tauraron mu barka da zuwa, I hope kana lafiya. Wallahi har ka tuna min soyayya ta da na yi da sojana a rayuwata, wanda hatta rashin lafiya wato tare suka yi kenan, ko da rashin lafiya. Haka zalika ina wa da shi, ina tunawa da shi dai ba ta manta da shi sai gari ya waye, amma yanzu ya rasu. Kana burge ni, ina maka fatan alkhairi a rayuwarka. Sako daga Hajar wato Hajar ta Hayati, Hajara kenan ko Hajir ta Hayati dai take nufi. Ina godiya Hajar. Sai sako ina ji a gurguje da zan dauka, sako ne na fatan alkhairi ga Ummul Khair, take cewa ya Nizir ka gaishe min da babban bako, da fatan Allah mai da shi gida lafiya. Sannan kuma muna buƙatar nambar wayarsa ko da an kammala shiri ne. To dama nambar wayarsa dole zai bayar ayi. Wannan haka yake. Baba mu je ga waya. To a 07058022277 07058022277. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Barkanku da wannan lokaci, ina yi wa babban bako barka da zuwa. Na'am. Yawa to sai suna tare da Okasha da ina rubuta. Na'am Okasha. Yawa kare da gaske na sha Allah to ni tambaya ta a gare shi. Wato haka ce ta fi tashi ya lokacin da ke bukata. Na'am. Na sannan menene ya bukata mai rai a harkar waka da wanda ya fi karanta mai rai. Na'am. Yawa to Fatima Zara tana musu fatan alheri. To muna gaishe ta. Tana neman Allah ya Okasha da ina rubuta. To na muna godiya Okasha, kaji menene ya fi bata maka rai a harkar waka kuma suka fi baka wahala, kuma menene ya fi faranta maka? Ai abin da ya fi bani wahala a harkar waka na faɗe shi, rubuta wakar yabo. Abin da kuma ya fi bakanta min ita wacce kamar waccan tambayar da shi ne, misali kamar yadda mu aka kasa mana uzuri. Misali yanzu a matsayin ka na mawaki ko kuma dan fim,
idan ka ga wata rayuwa da kake so kai normal life ba za ka iya ba. Abin da nake nufi shine misali yanzu idan kai mawaki ne, idan aka ga cewa misali zaka sai wani abu wanda kai ma dan adam ne, sai a ga wai kamar ka wuce girman wannan abin. Misali yanzu a ce kawai sai nazo ina tafiya a gefen haya sai na ga wata ta kawo kunanta mai kyau ga mai kosai na soya a gefen ta, sai nake so in ci. To in nazo ina siya wani kawai sai ya ce kaga wai wani yana siya. To ni abin da yake bata min rai shine mu ba mutane bane da ba za mu ci ba. A gurguje yau baba sun ji abin da ga lokaci ya ci mana, amma bari sakonnin yanzu da zan faɗo ba zai mu faɗi abin da aka faɗa ba, sai dai mu kama suna na masu rayuwa. Akwai Abubakar Sa'id Zaura Kadage, mun ga sakonka na fatan alkhairi ga babban bako Abdulaziz Isa Balagadan ya kai ma haka, Duwan Muhammad Abubakar kai ma haka, Baban Disani mun ga sakonka, Aliyu Alhassan Falgore mun ga sakonka, Abdulrazak Y Brigade mun ga sakonka, Usman Abubakar Spain mun ga sakonka, Sa'id Suleiman Mejo Gama mun ga sakonka, Aliyu Ashman mun ga sakonka, Ibrahim Hassan Bako Dan Batta mun ga sakonka, Bashir Suleiman Abdullahi mun ga sakonka, Hafsat Turfa'i Lawan mun ga sakonki, Saifullahi Razumi mun ga sakonka, Ishaq Mamman Kero Tumfafi mun ga sakonka, wato Khalisat mun ga sakonki, Ummu Hani kima mun ga sakonki, Suhailat kima mun ga sakonki. Baba mu dauki waya ta karshe. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da muke tare. Na'am Sadiq. kamar ba ma jin sa ko to Zico, kafin ka ce mana abu na karshe, a cikin masana'antar nan ta Kannywood zaka ga da yawa siyasa ta kan raba kan jarumai da kuma mawaka. Wani kira zaka yi ga yan uwanku akan haka? Kiran da nake da shi akai shine a koda yaushe mutane su dinga gane cewa dan an samu bambanci na ra'ayi hakan baya nufin cewa an samu bambanci na masana'anta. Ya kamata mu gane cewa idan har mu taimaki wannan masana'anta ta ci gaba to bai kamata a ce mu kai ta ƙasa ba. Dan kana wancan gidan kar ka dinga fada da wancan gidan dan ya samu wani ci gaba. A koda yaushe mutane su kasance masu fatan alkhairi da kuma san ya za a taimaki wannan masana'anta dan ta kai ga ci gaba ba wai ci baya ba. Wannan shine kirana. Sakonka na ƙarshe. To sakona na ƙarshe shine a koda yaushe in nazo irin wannan kafa ina miƙa sakona na gaisuwa zuwa ga mahaifiyata wadda a koda yaushe ina alfahari da ta tare da mahaifina, sannan kuma ina gaida matata wadda a yanzu haka tana saurare na, wato maman Safras, sannan kuma ina gaida dai masoyana dai waɗanda a koda yaushe suna tare da ni. Idan ana neman Zico ina za a same shi? To idan ana nema na kai tsaye za a iya zuwa Zurot. Aka zo zuwa daidai nan gidan man total opposite Hockey police station akwai plaza, to aka shiga akwai studio na wanda yake a sama wanda aka rubuta Shining Stars Dub Studio, to anan nake kai tsaye za a iya samu. Ina number wayar shi akwai kuje? To number waya ta dai wanda za a iya samu na ita ce akwai 090 2323 sai 8882, ma'ana 090 23 882. Wannan ita ce. To masu sauraro, laifin daɗi karewa duka da haka muka zo ƙarshen wannan shiri na amincin masoya wanda muka tattauna da A A Zico akan rayuwarsa da kuma sana'arsa. Waɗanda suka turo mana sakon fatan alkhairi mun gani, muna godiya, kamar su Rukayya Muhammad da su Maryam Lawan Maude. Muna tare da ku a koyaushe. Baban Musa Gumal shine ya sada ne da ku. Aminu Yahaya Tudun Wada ya tallafa shirin ya zo gare ku. Sunana Nazir Bashir Tsamiya. A madadin wannan gida muke cewa da fatan Allah subhanahu wataala ya shigar da mu sabuwar shekara lafiya. Jajirce domin share kukanmu.